waɗannan sahabbai sun tabbatar da ba su san wannan ɗan akuya saboda ba shi da kima, bare kuma matacce ne, mushe ne, ta yaya za a yi su so shi? Shi ne sai manzon Allah ya ce, to yadda ɗan akuyan nan ba shi da kima a wurin ku? Manzon Allah sai da ya rantse ya ce, wallahi duniya ba ta da kima a wurin Allah fiye da yadda wannan ɗan akuya ba shi da kima a wurin ku. Hadisin nan yana sahihu Muslim, yana kitabu Saudi wa Raqa'i, hadisi na 2957.